Mutane guda 6 sun shiga cikin wani wurin ajiye kaya a filin jirgin sama na JFK. Sun ɗaura masu gadi sannan suka fita da kusan dala miliyan 6 na tsabar kuɗi. Duk aikin ya ɗauki mintuna 64 ne kacal kuma ba a harba harshashe ko guda ɗaya ba. Wannan shine mafi girman satar kuɗi da aka taɓa yi a tarihin Amurka. Amma abin mamakin shine cikin watanni 6 kacal duk wanda suka taɓa wannan kuɗaɗen sun mutu. Tun a daren farko ne shirin ya fara rushewa. Direban da ya taimaka wajen guduwa da motarsa an umarce shi da ya kai motar wani wurin lalata motoci domin a murƙushe ta, amma ya bugu da giya. Ya ajiye motar a wani titi a Brookline sannan ya tafi, ya bar yatsun hannunsa a ko'ina cikin motar. Bayan kwana biyu 'yan sanda suka gano motar har ma abin rufe fuska yana ciki. Cikin kwana 3 kacal FBI ta gano mutanen da suka aikata satar. Sun san su waye amma babu hujjar kama su. Mako guda bayan sake ta satar, an gano direban a harbe a cikin gidansa ya mutu. Daga baya kuma mutumin da ya haɗa wannan aikin gaba ɗaya ya ɓace. Har yau ba a taɓa gano gawarsa ba, sai wasu daga cikin mutanen da suka shiga satar. An same su cikin wata mota a gefen titi an harbe su a bayan kai. Dukkansu sun mutu. Wani daga cikin tawagar an gaya masa cewa ya ɓoye kansa kuma kada ya taɓa kuɗin amma ya ƙi ji. Ya sayi sabuwar motar Cadillac mai ruwan hoda ga matarsa. Har ya tuka motar kusa da filin jirgin da FBI ke bincike. Bayan haka shi da matarsa suka ɓace har yau ba sake ganin su ba. A hankali sauran tawagar suka fara watsewa, wayoyinsu suka daina aiki. Wuraren da suka saba zama suka yi shiru kuma gawawwaki suka ci gaba da bayyana. An samu wani cike da harshashe an kuma ƙona shi akan tsarin shara. Wani kuma an ɗaure shi, an same shi a daskare a cikin wata babbar motar ɗaukan nama. Yara ne suka gano gawarsa da kuma wata mata mai alaƙa da tawagar. An same ta a bakin tekun New Jersey, babu kai a jikinta. Akalla mutane 8 da ke da alaƙa da wannan satan sun mutu ko sun ɓace. A wannan lokacin FBI na sa ido sosai a kansu, sun kuma sanya na'urorin sauraron waya, sun bi su da jirage masu saukar angulu, sannan suka sanya na'urorin leƙen asiri a kusa da wuraren da suke yawan zama. Amma yayin da FBI ke kallon komai, wani yana nan yana goge shaida, mutumin da ya shiga wurin ajiyar kuɗin, ko wanda ya taimaka wajen shirya satar, ko wanda ya san wani sirri game da ita. Ɗaya bayan ɗaya ana kamar da su, kuma babu wanda ya san wanda yake aikata hakan. Sai daga baya aka gano gaskiyar, mutumin da ya tsara satar tun farko shine yake kashe mutanen ɗaya bayan ɗaya domin tabbatar da cewa babu wanda zai taɓa haɗa shi da wannan satar. Abin mamaki kuwa ba a taɓa yanke masa hukunci ba, kuma kuɗaɗen da aka sata ba a taɓa gano inda suke ba.